daga cikin muminai suna yaƙar juna. Allah ya ce idan aka samu ɓangare biyu suna yaƙar juna, sai ya ce daga cikin muminai. Ashe za a iya samun rashin fahimtar juna tsakanin musulmi da musulmi, abin har ya kai su ga saɓani. Tsakanin musulmi da musulmi ana iya samun saɓani, har saɓanin ma yakan kai har su fara yaƙan juna, kila ma hadda makami, kuma duk musulmi ne. Allah ya ce in aka samu saɓani tsakanin, idan aka samu muminai guda biyu, ɓangare ƙungiyoyi biyu na muminai suna yaƙan juna, kaga kenan dan an samu saɓani ba zai sa mutane su a ɗauka mutum bai da imani ba. Dan yanzu mutum ya saba maka ko ya yi maka ba daidai ba, to wannan ba a yi ma mutum shaida da cewa wannan bai da imani. Ba sai mara imani ne zai yi saɓani da mumini ba. Mumini, tsakanin mumini da mumini za a iya samun saɓani. Saɓanin ana iya samun saɓanin fahimta, abin ya kai ga hadda yaƙin juna. Abin da ake son a nuna anan, har yanzu duk da saɓanin ana yaƙin juna, suna nan masu imani. Shine Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, idan aka samu al'umma ɓangare biyu daga cikin muminai iktatalu suna yaƙar juna, sai Allah ya ce fa aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Idan an samu da wannan akwai rashin jituwa tsakaninsu, ba su ga maciji, to kada a goyi bayan wannan ko a goyi bayan wannan. Asali tsakanin mumini da mumini bai kamata a samu rashin jituwa ba, amma saboda ɗabi'a ta mutuntaka, in an samu to ba cewa za ku yi bari mu goyi bayan wannan, bari mu kware ma wannan baya ba. Abinda Allah ya ce aslihu bainahuma, ku yi sulhu tsakaninsu. Sulhu shine a sasanta, sai a ji wane ne yake da gaskiya wane ne bai da gaskiya. A ba mai gaskiya gaskiyar shi, kai ke da gaskiya, wannan kuma mara gaskiya a ba shi rashin gaskiyar shi, kai ke da rashin gaskiya. Mara gaskiya a tsaya a fahimtar da shi har ya gane cewa shi ne yake akan rashin gaskiya, ya ba wancan haƙuri. Shi kuma wanda yake da gaskiya kada ya zafi, an yi mai kaza sai an biya shi, sai an yi kaza, a ba shi haƙuri, a yayi afuwa kuma ya yarda da wannan. Shine sulhu. Ba sulhu a ce a ɗauki mai gaskiya a ba shi rashin gaskiya ba, mara gaskiya a ce shine mai gaskiya, wannan ba shine sulhu ba. Sulhu mai gaskiya a ba shi gaskiyar shi, mara gaskiya a ba shi rashin gaskiyar shi. To sai a ce mai gaskiya ya yi haƙuri, mara gaskiya ya ba shi haƙuri, shi kuma mai gaskiya ya yi afuwa ya haƙuri, shikenan an yi sulhu. Zai iya yiwuwa wajen sulhu mutum ya sauka daga haƙƙinsa. Wani abu ne kai haƙƙinka ne, dan ana sa a zauna lafiya sai ka ce ka yi haƙuri daga haƙƙinka, ba sai ka ce duk abin da yake haƙƙinka sai an baka ba. In ka ce duk abin da yake haƙƙinka sai an baka, kila baka so a shirya ba. Amma dama in ana maganan sulhu, to zai iya yiwuwa wani zai iya salwantar da haƙƙinsa, ya yi haƙuri don a zauna lafiya, to kuma wannan alkhairi ne. Shi yasa Allah ya ce wa sulhu khair. In za a yi sulhu, to a tsaya a gani, idan ba zai yiwu ba mai gaskiya a bashi gaskiyar shi, mara gaskiya a bashi rashin gaskiyar shi, a tsaya haka, to kowa cikinsu ya yi shirin zai iya sauka daga wani haƙƙi na shi don a daidaita. Wannan shine sulhu. Allah ya ce ku yi sulhu tsakaninsu. Idan aka samu muminai tsakaninku suna faɗa da juna, to ku yi sulhu tsakaninsu.